Fim ɗin IZZAH labari ne akan wani matashin ɗan sanda da ake kira da Nayak, wanda ya zama madubi ga al'ummar yankin da yake sakamakon kyawawan halaye da yake da shi. Ya kasance ɗan sanda na gari wanda baya karɓar cin hanci da rashawa, yake kuma yaƙar masu karɓar cin hanci da rashawa a cikin jami'an da suke hukumar su. Babu shakka waɗannan kyawawan halaye nasa sun jawo masa farin jini a ciki da wajen yankin da yake. Ya kasance yana da mata da kuma 'ya ƙarama. Nayak ya kasance mutum ne da baya so ya ga ana cin zalen talaka. Hakan ne ma ya sa kafan wando ɗaya da duk wasu 'yan daba da ke wannan yanki da ke cutar al'umma ta hanyar karɓar kuɗaɗen haraji da dai wasu abubuwa da suka shafi dabanci baki ɗaya. Mutum ne da baya son jijji da kai ko nuna izzar kasancewar kai wani ne a wannan yanki. Hakan ne yasa suka sa kafan wando ɗaya da wani da ake kira da Dani, wanda ya kasance mashahurin mutum ne a wannan yanki, yana kuma da ɗorin gindin manya-manyan wannan ƙasa. Yana ɗaya kuma daga cikin waɗanda ake sa ran za su fito neman takarar minista a wannan yanki. A garin yin aikinsu na 'yan sanda wata rana Dani ya faɗa komar 'yan sanda sakamakon kama shi da wani abu da ya kasance laifi a hukumance, inda Nayak ya buƙaci da lallai sai ya ga wanda ya ɗore masa gindi sakamakon izzar da Dani yake nunawa. Kamar wasa kamar gaske magana ta girmama, yanayin da ya haifar da mummunar gaba tsakanin Dani da kuma Nayak. Bayan fitowar Dani sakamakon ɗaurin gindin da yake da shi, hakan ya rura wuta a zuciyar Dani matuƙa. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, daga lokacin ya fara tunanin wani hanya zai bi ya ga ya kai wannan ɗan sanda ƙasa. Dani bai rintsa ba har sai da ya tabbatar da an kori Nayak daga gurin aikin 'yan sanda sakamakon wata ƙullalleniya da suka yi masa. Akan hanya kuma suka gano cewa matarsa tana yin safara ba a bisa ƙa'ida ba. Nan ma dai Dani bai haƙura ba, ya sake kunno masa wani wutar ta hanyar yi wa matarsa cune na hukumar 'yan sanda a bisa tuhumarta da yin safara ba a bisa ƙa'ida ba. Babu shakka Nayak ya shiga wani yanayi wanda yana ji tamkar ya kawar da Dani baki ɗaya. Yanayin nasu ya kazanta, inda suka fara yi wa juna munanan al'amura, mana wannan ya yi wa wannan shi ma ya yi masa ramuwar gayya ta wata hanya. Daga ƙarshe na yanke hukuncin kawai gwara a yi ta ƙare, tunda wannan mutumin ba zai taɓa zamantowa mutumin kirki ba. Dama mutanen garin suna jin haushin yanayin da Dani yake yi, mana yanayin izza da yake nuna musu da isa kasantuwar shi mai kuɗi ne kuma a hakan yake so ya mulke su. Daga wannan lokacin Nayak ya ɗauki matakin kawai gwara ya kawar da shi, ko ma wani irin mataki ne a ɗauka a kansa. Ku nemi wannan fim mai suna IZZAH, wanda kamfanin Sultan Film Factory suka fassara, domin ganin wainar da za a toya ciki. Da haka muka zo ƙarshen wannan recap. Kar ku manta da danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku recap na fina-finai iri daban-daban. Mun gode.